Bayan ka gama cinye tax ɗinka, za ka zo ka nan gurin wallet domin ka yi connecting wallet ɗinka. To shi wannan yanda ake yi, gashi nan gurin suke so ka sa enter your BEF20 wallet address. To yanzu zan nuna mana yanda za ka kwafo wallet ɗinka ka zo ka sa shi a nan gurin, sai ka danna check. So abu na farko da za ka yi, ka yi minimizing. Kowa yana da Bitget wallet. Bitget wallet wannan sai ka shiga. Idan ka shiga ka zo ka nan gurin inda aka ce wallet ƙasa nan sai ka danna shi. Kun ga wallet ɗin yana kan ton ne, sai ka danna nan gurin. Sai ka danna kan ton ɗin nan. Sai ka mai da shi ya koma BNB. BNB chain gashi nan. Sai ka danna shi. Idan ka danna sai ka zo ka nan gurin. Nan gurin sai ka yi copy. Shi nan na yi copy yanzu. Sai mu koma. Sai ka zo nan gurin ka matse ka yi pasting. Sai ka zo ka danna check. Gashi nan. You can now use this wallet. Click submit. Zan ɗan ƙara danna submit ɗin shi. Your wallet submit successful. So shi kenan mun yi connecting wallet ɗin mu. Na fata an fahimta.